sai da dole mazaje zaki baban garba na yi shirin Allah sharo ubangiji da Oga, Yes. na ga harkan nan fa gaba ɗaya kwana biyu ba ta garawa fa. La kwana biyu shiru ne amma duk wanda ya shiga hannun mu baya yi ko ma waye. Ya rantse da Allah yau ko dan sako ne ya zo wucewa wallahi sai mun yi gaba da shi. Ako na gidanmu ne ka a daga mai kafa. Ka gane wallahi. Kai zo nan. Kamar ya na zo. Ba ka ji ana ma magana. Kawai sai na zo ban. mai baiwa mai bayi mai zaman bakwai nan gaban duniya zama da kasan bakwai nan bayan duniya ta liman jikan liman mai dare mai rana mai baiwa mai mai bayi gumi mai Girman Allah ku yakuri. Wallahi rayuwa ta ce a ciki. Mu ya hakuri duk wahalar da muka sha. Allah ka yakuri. Idan Wallahi kuwa rayuwa ma salwantar da rayuwar ta. Wacce? Eh. Oga wannan ai abun kashe gobara ne. Ni kawai na yi mafarki ne an ban kyautar mota kuma kawai sai gobara kawai sai ta kore. Shi ne aka ce min saboda wannan abin ne babu shi ne kuma da ta shi sai nake siyo wannan Ci abu. uwarsa mafarkin. Allah ta bari. Je dai. Amma oga fa muka bar shi fa ya ci wallahi. Eh, a san ko dan balle balle ne kawai. Mai balle balle.